Kwanan baya Balarabe makaho ya fito wajen Zaria bara. Ya iso Ɗanja da Azahar. Ya shiga kasuwa ya samu ruwa don ya yi sallah. Da ya yi alwala sai ya nufi masallacin ƙofar gidan Kande mai dankali. Ya yi sallah. Da ya gama sallah sai ya kama addu'a yana cewa, Allah ka sa in kwana lafiya tare da dukiyata a garin nan. Kwamfa a Garba na unguwar Barde Tsiga yana zaune nan kusa da shi yana shawarce. Ya rasa inda zai nufa. Da ya biyo waɗansu fatake ne daga Tsiga da suka zo kasuwa suka ɓace masa. Da jin addu'ar nan sai ku hankalin Garba ɓarawo ya karkata ya bi makahon nan da niyyar ya raba shi da dukiyarsa. Ya dinga kiwo makahon nan har yamma ta yi yana faganniya. Ya dai marairaita zuwa wajen gidan Kurmi Ali mai unguwar Ƙofar Kudu ta Ɗanja. Shi makahon kenan idan ka masa kayansa ya ce sai da safe ya kawo masa. Shi ko ya ce zai shiga masallacin ƙofar gida ya kwana. Ya ce to tafi, ya dai karɓi kunshin tsumman nan na makaho guda biyu. Idan aka sallama maka kwabo ko dan ka yi gamo da su ba za ka yi ba. Ya dai je a tsakar ɗaki har da safe da niyyar ya kawo masa kayansa. Ɓarawo kuwa da dare ya yi Allah yake ya ji makaho ya yi barci. Haka barci ya kwashe makaho. Ɓarawo ya shiga lalube bai ji komai ba. Ya ƙara lalube masallaci sarai bai ji komai ba. Daga makaho sai sandansa. Ya yi kwafa ya koma ya tsuguna gefen masallaci har gari ya waye. Makaho ya karɓo kayansa ya danko hanyar Bakori. Dama nan ne garinsu a ƙauye wata unguwa ana ce mata unguwar Kanawa. Suna tafiya tare suna zance har suka isa rafin ɗorayi a unguwar Gwari mil 5 daga Ɗanja. Suka iske rafi ruwa ya kawo. Sai ɓarawo ya ce wa makaho, kawo kayanka in haye ma da su. Makaho ya ce a'a kai dai jani mu haye tare da su. Ɓarawo ya ce a'a haba kawo in fitar da su kana in zo in fitar da kai. Makaho ya ce a'a jani dai. Ya dai ja shi hankali kuwa na ga kaya. Sun dai kusa hayewa sai ko ya sake shi ya fizge kaya ya zabura. Daga nan fa makaho ya dinga ihu, ku yi min ɗauki. Da dai ɓarawo ya ji haka sai ko ya hangi mutane a guje. Ya ga kuwa lalle ba zai tsere ba. Sai ya yi layar zanen kare. Ya yi lif kamar ya mutu. Kafin a jima ƙato wajen 40 sun kawo ɗauki. Aka yi wa wurin zobe ana neman sa, cikinsu har da mai unguwa Isa ɗan Tanko Kwari da su Bala. Da dai ya ga irin shirinsu ba na arziki ba ne, dama abu ga mafarauta abinda suke nema ya samu. Sai ya ce gani ku zo ku kama. Mai unguwa ya kama shi ya ɗaure ya kawo shi gare ni kuma na gama su da gajere ya kai su ga iya alƙali. Da alƙali ya yi binciken maganar aka kwance kayan makaho sai ga kuɗi fan 12 da sile 7 kunshe cikin tsumma da riga aska 2 da wando mai kyau da rawani da hula. Alƙali ya ce Balarabe ya aka yi ka samu waɗannan kuɗi masu yawa haka? Balarabe ya ce na dade ina bara ina tarawa har suka zama haka kuma ma ai na